ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى بالدين. أما بعد، يوم مسلمي إنا مرقسوا الدين المسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya sake nuna mana wannan yammaci na azumin Ramadan 4 ga wata. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Duk lokaci irin wannan na Ramadan mukan yi tafsiri, al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu akan jiyar da su Alkur'ani mai girma, a ƙara kusatar da su zuwa ga mahaliccinsu Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma cikin wannan wata na Ramadan, domin wata ne da alkhairansa suke da yawa. Shi yasa sabon manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sukan yi wata shi da cur, suna roƙon Allah, Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka nuna mana Ramadan, ka kai mu Ramadan. Addu'o'insu kullum Allah ya nuna musu azumin Ramadan, saboda Allah madaukakin sarki yana da lokuta da yake karɓan addu'o'i. Allah yakan fifita lokaci kan lokaci, wuri kan wuri, mutane kan mutane. Allah subhanahu wataala ko ainihin wato annabawa da kansu, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, منهم من كلم الله سنن ورفع بعضهم درجات. Allah madaukakin sarki ya daukaka sashin annabawa ma bisa sashi. Ga su dukkan su annabawa ne, amma akwai wadansu ulul azmi, suna da kima, suna da daraja. Ma'ana Allah ya fifita darajojinsu kan darajoji. Shugaban su gaba daya, kuma shugaban duniya gaba daya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya fifita sashin ainihin wato annabawa akan annabawa manzanni. Hakanan Allah madaukakin sarki ya fifita ainihin wato watanni, sai ya sanya Ramadan jagora ne cikin sauran watanni, domin watan gaba daya ciki aka saukar da Alkur'ani mai girma, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya daukaka garin Makka akan sauran garuruwa na duniya baki daya, inda Allah ya fara sanya ɗakinsa da ake dawafi, ake addu'a, ake zagawa don neman yardan Allah. Inna awwala baytin wudi'a, inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil'alamin. Saboda haka inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakalahu kana amina. Allah ya fifita garin Makka akan sauran garuruwa duk duniya, ba garin da ya kai Makka tsarki. Saboda haka akwai garuruwa daban-daban ga kasar mu na Najeriya, ga jihohinmu. Yanzu ko a nan Najeriya gaba daya, ina ne headquarter? Abuja. Baka cewa Abuja na daidai da Yola? Ba zai yiwu ba. Saboda haka sai kenan sai Allah ya daukaka ita kuma Makka ta zamanto ummul duniya, ita ce ainihin wato uwar duniya gaba daya. Saboda Allah ya turo manzo Allah litunzira ummal qura wa man hawlaha. Kaga litunzira ummal qura, ummul qura ita ce Makka kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya zabe ta, ya fifita ta, ya daukaka ta. Haka nan ko cikin ruwa,
sai Allah ya dauka ruwan zanzam ga ruwa da ko ina ruwa da ko amma ma zanzam lima shuriba da duk abin da ka sha ruwan zanzam saboda shi in ka sha don neman lafiya sai Allah ya baka lafiya in ka sha don neman ilimi sai Allah ya baka ilimi in ka sha don neman arziki sai Allah ya baka arziki Allah ya fifita wannan ainihin wato ruwa don haka Allah yana daukaka wurare da lokuta da ya ga dama wasu lokutan ma sai da Allah ya rantsuwa da su ko ayini sai Allah ya rantsuwa da lokacin la'asar bayan sallar la'asar har zuwa faduwar rana na da kima na da daraja don haka ya ku yan uwa musulmai wannan lokaci da muka shigo na Ramadan lokaci ne da Allah ya jarrabe mu musamman a wannan lokaci kamar yadda muka bayyana jiya wurin gudu karatun mu duk duniya tana cikin wannan jarrabawa jarrabawa na COVID-19 jarrabawa na ainihin wato coronavirus wanda Allah ya turo wani halitta daga cikin halittunsa da bai kai komai ba wanda ba a iya kallonsa amma don ya zama wa'azi ga duniya don duniyan ta gane cewa Allah madaukakin sarki ya ce wa inna lana lal akhirata wal ula duniyan gaba daya nan duniyan ba ta kowa bace ta Allah ce lahira ma ta wace ce ta Allah ne saboda haka Allah ke da remote control na duniya in ya ga dama duniyan ta tashi sai ta tashi in ya ga dama ta zauna sai ta zauna saboda haka ba mai cewa miki komai duk abin da yayi ba mai tambayar shi la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu duk abin da Allah ya aikata yayi ba mai cewa don me ko me yasa akai amma su mutane kowa sai an tambaye shi in kai komai sai an tambaye ka saboda haka Allah ke da cikakken wannan iko saboda haka ya ku bayin Allah muna cikin watan azumin Ramadan mu yawaita istighfari mu yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala mu ƙara neman kusanta ga Allah mun shigo lokacin da Allah yake gafarta zunubai baki daya ga mu nan masu laifi ne ga kuma jarabawan da Allah ya mana to mu yi kokari mu ƙara neman Allah ya gafarta mana in muka nemi gafararsa muka dogara gare shi Allah zai ba mu mafita kuma zai gafarta mana shi yasa kamar yadda nake faɗi wanda ya kamata a ji tsoron shi ne Allah tawakkalin mu kokarin mai da al'amarin mu ya koma zuwa ga Allah idan muka dogara ga Allah la tawakkaltum ala lahi haqa tawakkuli inda za ku dogara ga Allah irin yadda ya kamata ku dogara gare shi ku ba da haƙƙi da ya kamata na dogaro ga Allah madaukakin sarki la razaqaku da Allah ya azuta ku kamar yanzu ku khair kamar yadda yake azuta tsuntsu taqdu khimasan wa taruhu bitana tsuntsu zai fita da safe ba komai a cikin sa yunwa yake ji kafin rana ta fadi ya dawo ya koshi waye ce da shi Allah subhanahu wataala saboda haka Allah madaukakin sarki da yake ciyar da wannan tsuntsu yake ainihin wato bashi abinci ya fitar da safi bashi da komai ya dawo da yamma ya koshi Allah madaukakin sarki shike wannan don haka ya ku bayin Allah mu ƙara dogaro ga Allah wani bawan Allah wato duk wani halittan Allah duk wani abin da ka sani dogaro yake ga Allah subhanahu wataala shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbata a gare shi da aka yi mishi kururuwar shedan shedanu suka haɗu don su tsorata shi su ba shi tsoro da sauran sabansa a wurin yaki sai Allah ya ce mishi kare ki tsoro alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lahum alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakeel to me faru فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله فضل عظيم لوكتين داك تشوف منظم الله إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم ga mutane nan sun hadu mutanen Makka Qurayshawa sun hadu za su kawo muku yaki za su zo su yake ku sun fi karfin ku suna da dawakai kaza da makamai kaza don a ainihin karyar da sahabbai a ba su tsoro wannan labarin da wannan ainihin wato abin da ke faruwa a wannan lokaci
babu abin da ya kara wa manzon Allah tsira da aminin Allah su tabbata gare shi sai ainihin wato imani saboda haka da aka ce inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum ku ji tsoron su fazadahum imanan wannan sai ya kara musu imani wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel gaba dai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah ya ishe mu Allah ya ishe mu saboda haka duk wanda ya karanta irin wannan addu'a na hasbunallahu wa ni'mal wakeel yayin da wata fitina ko bala'i ya sauko mishi sai Allah ya jibinci lamarinsa sai Allah ya canja mishi wannan bala'i sai ya bashi mafita a ciki sai Allah ya ce da suka karanta wannan suka mai da lamari zuwa ga Allah fa anqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsasuhu sai suka juyo da wani irin falala daga wurin Allah suka samu ganima yaƙin Badar aka ci nasara ya zamanto yaƙin bata kare ba babu wani cuta da ya shafe su sun dawo ma da ganima saboda Allah madaukakin sarki sai ya kara gaya musu me zuga su ko me tsorata su innama zalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ إِنَّمَا ذَلِكُمُ الشَّيْطَانُ يُخَوِّفُ أَوْلِيَاءَ مَنْ صُورَتَ سُنَّن كَوَي شَيْطَان نَ يَكِي قُرُورُوا يَا صُورَتَ مَسُوَيَنْسَا فَلَا تَخْشَوْهُمْ أَيْ فَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ كَرْ كُجِ صُورُنْسُ كُجِ صُورُونَا kenan in ka dauki wannan aya ka samu halin da muke ciki wannan aya kawai ya ishe ka darasi alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan an tsorata manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi cewa ga kafirai sun hada kai za su cutar da shi za su yi kaza za su yi kaza wannan labarin fazadahum imanan sai ya kara musu imani wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel suka ce Allah ya ishe kuma madalla da wakili shine Allah in ka dogara gare shi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu wanda bai dogara ga Allah Allah ya ishe shi saboda haka koda mu yanzu halin da muke ciki na wannan covid 19 ba shi kamata mu ji tsoro ba wa za mu ji tsoro Allah da ya aiko da covid 19 shi ya kamata a ji tsoron sa a ainihin wato bauta mishi kuma a roƙe shi ya yaye wannan bala'i amma sai kururuwa ake tsoratawa yau radio ya tsorata ka gobe wannan likitoci su tsorata ka jibi wannan ya baka wannan labari tashin hankali kana ganin dan uwanka kana jin tsoron sa ya kamata ka san cewa Allah ne mai yin komai duk da cewa akwai shawaran likita akwai daukan shawara akwai abin da ya kamata ka yi na kiyayewa amma kada ya baka tsoro ka dauki dan uwanka da ka gan shi kawai duk wanda ka gan shi kana dauki yana dauke da wannan cuta kana tsoron kai musafaha da shi kana tsoron kai kaza kana to me yasa aka baka abin wanke hannu da aka ce kai wai ta wanke hannu ko ai ba an hana ka musafaha bane ya kamata mutane su gane wannan da aka ce ka wanke hannu da sabulu ka wanke hannu da sanitizer kenan bayan kai gaisuwan kai wane ne in ma kana tsoron abin to wanke hannunka amma kada zamanto kawai da an hadu gaisuwan kuma sai an koma wane kaman boxer ko ya kamata mu gane sannan ina kira ga gwamnoni a sauran jihohi da aka sanya lockdown muna neman fa Allah ne ya taimake mu yayin mu wannan bala'i babu dalilin da za a ce a daina kiran sallah a masallatai babu dalili da za a daina kiran sallah a masallatai in ba ana son Allah ya kara fushi da mu bane fi buyutin adhina Allah an turfa wa yuzkara fi hasbu fi buyutin adhina Allah an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wa la bay'un 'an dhikrillah wa la bay'un 'an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'az zakah
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. نعم الله مدعو كيان سركي يقول أمنا معنا الله ينا سمع أمبتي سونس أدوك كأينهم وتسونس في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. الله مدعو كيان سركي يا بعد إذن يا أمرني wa'annan dakukuna dakuna wa'annan gidaje ma'ana masallatai a daukaka ginin su a ga alamar cewa wannan masallaci ne ba kawai ginin ba a rika jin kuma sauti sunan Allah nan ana kiran sunan Allah idan larura ya zo mana cewa ba za mu iya yin sallah ba a masallatai sallar juma'a saboda larura saboda wannan ciwo to wani larura ne kuma zai hana a tunasar da mutane cewa lokacin sallah yayi shin ana son Allah ya fushi da mu ne muna neman Allah ya gafarta mana muna neman Allah ya yaye mana amma ka samu masallatai kiran sallah ba za a yi ba ai kiran sallar nan akwai wanda bai da time inda zai duba agogo wani ma bai da agogo wani bai san lokacin sallah yayi ba amma da laran yake Allahu akbar Allahu akbar duk inda yake ya san lokacin sallah yayi zamanin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an yi ruwan sama an yi sanyi saboda manzon Allah Allah ya ba mu labari cikin Al-Qur'ani cewa duk abin da zai cutar da mutanensa al'ummarsa manzon Allah baya so laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim annabi bai tausayi ne shine alamar cewa kana shugaba an yi wani irin ƙara a Madina ƙaran da ya tayarwa kowa da hankali mutanen Madina aka taso ina za a je aka ce mai gidan Annabi ana zuwa gidan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi aka yi sallama sai aka samu Annabi baya hankali ya tashi bayan yan mintoci kadan sai ga manzon Allah ya dawo rataye da takobi yana ce ku koma gida ba komai kenan lokacin da aka ji wannan karan kan ka ce ko manzon Allah har ya fita je duba menene yana dawowa ya ce ku koma wani irin dutse ne ko wani irin jifa ne Allah madaukakin sarki yayi zuwa wutar jahannama shekara aru aru na tafiya abin bai isa ba sai yanzu da ya isa shi ne aka ji wannan kara saboda haka azizun alaihi ma anittu harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim yayin da kake tausaya mana kake tsorata mana covid 19 kada ya cutar da mu kada wannan cutar ya same mu kuma har yanzu karka yadda mu tsokani Allah dole ne a bawa Allah haƙƙi mutanen Makka Allah ya jarabe su da yunwa da tashin hankali sai Allah ya ce in kuna son tashin hankalin da yunwa ya zamanto kun samu saukin sa falyabudu rabb hadhal bayt alladhi aqamahum min ju'in wa amanahum min khawf ku bauta wa ubangijin wannan daki dakin kaba ku bawa Allah haƙƙin sa alladhi aqamahum min ju'in wa amanahum min khawf shine wanda ya ciyar da su daga yunwa suka fita daga cikin talauci ya kuma yaye musu tsoro kowa na tafiya baya cikin jin tsoro ga munan cikin jin tsoro ga munan cikin tashin hankali waye kamata ya yaye mana wannan tsoron Allah gwamnati ba ta iya inda tana iyawa da ta yi maganin ta'addanci tun bayo ba ta iya sai dai ta ba da gudunmawa ta ba da abin da take iya kowa kuma stakeholder ne wurin ainihin wato ba da zaman lafiya da tabbatar da zaman lafiya a ƙasa don haka kiran sallah yana da muhimmanci gwamnonin Najeriya jihohin Najeriya dole a bari ana kiran sallah manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi an yi sanyi an yi ruwan sama sai ya ce wa ladarai ku yi kiran sallah amma in an zo hayya ala salah ku ce sallu fi rihalikum sallu fi buyutikum ku yi sallah a gida ku yi sallah a gida aƙalla dai an tunasar da mutum lokacin sallah lokacin azumin ramadan lokacin sahur lokacin barin sahur akwai bukatar kira sallah ina kira ga masu girma masu daraja gwamnonin Najeriya da sauran duk inda aka sanya doka to kiran sallah da ya zama wajibi a bari ayi ko da ba a zo masallaci an yi sallah ba me yasa ake fitar ranar ku ranar ɗaya ko biyu a ce ya kamata wannan rana a je don a yi cefa ne a nemo abinci da za a kawo gida a je a nemo abinci na yini guda ko na yini biyu sarakuna ba su suke rike da mulki ba masu mulki a hannunsu su ne gwamnoni su suke da ikon su ce a yi sau da yawa sarki zai ce a rufe masallaci gwamnati ba ba da umarni ba
saboda haka dokan kasa ba a hannun gwamnati ba a hannun sarki yake ba sarki ma mai bi ne saboda haka sai da sarakuna iyaye ne na al'umma in an bada umurnin wasu daga cikin sarakunan sai su huce kuma ba gwamnati da iri kuma abin tausayi shine akwai wasu jihohin da limami aka kama kwanan a cikin media na gani limami waya ya sallah aka mishi duka aka mishi jina-jina sallah araita alladhi yanha 'abdan idha salla araita in kana al-huda aw amara bit taqwa araita in kadhaba wa tawalla alam ya'lam bi anna allaha yara kalla kashi tsoron Allah liman yayi sallah a dake shi kai ai babu dalili wannan kuskure don Allah ka ku jawo mana kushin Allah ya sake sauko a kau mun sallar rura ne na hana sallah kar aje ayi sallah a masallaci tsoron kada wannan cuta ya yadu abi abin a hankali musa akwai limaman da ko akwai maruman da har yanzu ba su da wannan cutan ba cutan akwai matsaloli ne da yawa a cikin sa akwai makirce-makirce da yawa a ciki amma ko kaki ko kaso ya riga ya zama annoba mun yadda shi mun yadda annoban ne amma aje a dawo gaskiya zai fito me yayi matsayin cutan nan gaba kadan kowa zai sani dole zai fito me yake faruwa a America me yake faruwa a China me yake faruwa a duk da zai fito a matsayin mu na musulmi dole mu yadda da kaddara in Allah ya kawo mana irin wannan to kuma wurin ka taimaki mutane cewa kada su yi wani abun da zai sa abin ya cutar da su kada kuma ka wuce gona da irin haka cutar da addininka malami limami tsakaninsa da Allah yake so yayi sallah kuma a zo sai a mishi nasiha shi yasa farko nace wannan al'amarin ya shafi addini ya kamata a ce gwamnatin tarayyar Najeriya da sauran gwamnonin jihohi sun zauna da maluman addini a tattauna ga wani abu ya zo mana kuma sannan zai kai har mu aje sallah ko a ba sallah menene matsayin addini a kai sai a tattauna a kai a bada shawara in aka bada shawara sai a dauki matakin to sai a samu sauki amma da ba ai wanda ba shi sai ka ji wannan malami ya ce bai yadda ba wannan ya ce shi da magoya bayan su ba su yadda ba wannan ba kai kaza ba kuskuren daga wurin gwamnati tun farko ya kamata a zauna a tattauna a dauki mataki babu wanda yake sai ya wuce dokan gwamnati domin gwamnati iko Allah ne dole a yi mata da'a dole a yi mata biyayya amma ita kuma ta sani in Allah ya baka matsayi fa bima rahmatin minallahi linta lahu fa bima rahmatin minallahi linta lahum saboda rahmar da Allah ya maka ya zabe ka yace kai shugaba ne ka zama mai saukin hali ga al'umma ai horewa ne na Allah in ba horewa ba yan sandan Najeriya su nawa ne sojojin Najeriya nawa ne amma da an ce abi doka mu kusan miliyan 200 ne a Najeriya yan sandan kwata-kwata ba su kai miliyan ne ba da yan sandan da sojojin da kowa amma da kaga mutum da ya nuhu sai ka girmama shi saboda doka ne saboda Allah ya sanya mu a cikin zuciya ganin tasirin wannan don a zauna lafiya to kaga ba su kai ba 2006 ba saboda haka ya kamata shugabanni su gane cewa Allah da ya zabe ka a matsayin shugaba to kuma talakawa da sauran al'umma suna da haƙƙin a saurare su kuma a tausaya musu wala kunta fazzan galizal qalbi lam fadu min hawli Allah ke gaya manzon Allah da ka zo mai kaushin hali mai tsananin hali da duk an watsa yan barka sai Allah ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum kai musu rangwame fa'fu anhum wastaghfir lahum kai ka nema musu gafara jama'a ku yi hakuri wallahi muna kaunan ku shi yasa muka sa wannan dokar ba don son mu ba wallahi mu ma mun san Allah zai tambaye mu akan shugabancin mu domin in na bari cutar nan ya fado ran da Allah zai tsaya ya tambaye ni kana da iko a matsayin shugaba ka hana ban hana ba ranan ba ku iya karɓa na ina yin wannan ne don kare ku don kaza sai ga jama'a sun fahimta su yi ta maka addu'a sai Allah ya ce wastaghfir lahum kare ka nema musu gafara akwai wauta wani ma zai zage ka na ji daɗin wani gwamnan jihar Sokoto ina jawabi ya ce akwai wanda ma ya rantsa ya ce shi yana shan giya ya ce ya rantsa da Allah bai taɓa shan giya ba kuma cikin malamai wani irin wannan kazafi gare shi amma ya ce ban sa a kamo shi ba ban sa a cutar da shi ba na bar shi da Allah to shugaba in kana matsayi dole sai ka ji maganganu iri-iri wani ya gaya maka in kai hakuri sai Allah ya taimake ka Allah ya taimake mu saboda haka Allah madaukakin sarki ya yi umarni a ɗaukaka sunansa a yi kiran sallah a masallaci a gaya wa jama'a ku yi sallah a gida in an bi wannan dokoki na Allah to sai mu zauna lafiya saboda haka mu dogara ga Allah madaukakin sarki innama zalikum ash-shaytanu yukhawwifuna awliya'a saboda haka shaytan ne ke tsorata masu bin sa sai Allah ya ce fala takhafuhu wa khafuni in kuntum mu'minin kar ku ji tsoron su
ku ji tsorona in ku masu imani don haka dogaron mu ga Allah da neman taimako daga Allah shine Allah zai ba mu mafita akan wannan hali da wannan damuwa da ake ciki annabi ibrahim alaihi salam ya karanta irin wannan aya na hasbunallahu wa ni'mal wakeel shi yasa manzo Allah yace in damuwa ya samu ko yawaita karanta hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel ala allahi tawakkalna kuna yawaita karanta wannan sai Allah ya shigo ciki sai Allah ya kawo sauki annabi ibrahim kama shi akai kafirai suka kama shi suka kunna wuta saboda yana kira akan tauhidi suka jefa shi a cikin wuta yana zuwa cikin wutan mai Allah ya ce wutan فقالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين وقالوا يا نار كوني وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين صبرك الله مرحبا كنسرك يا غدا منا النبي إبراهيم عليه السلام أن كامشي an kunna wuta saboda ma zafin wutan ba su iya zuwa kusa da wutan ba sai majajjawa aka yi da shi aka jefa shi a wuta ana jefa shi a wutan sai Allah ya ce kunna ya naru kuni bardan ya ke wuta ki zama to mai sanyi in sanyin yayi yawa below temperature shi kuma zai cutar sai Allah ya ce wassalaman da kuma aminci ga sanyi ga aminci ala ibrahim ga annabi ibrahim saboda haka sun kunna wutan sun kunna wutan annabi ibrahim malamai suka ce lokacin da ake jefa shi sai mala'ika jibril ya zo ya ce mishi ko kana bukatan taimako sai ya ce a wurin ka kan bani bukata Allah in dai kai zaka taimake ni bana so wa nake so ya taimake ni Allah da yayin da al'amari shi zuwa ga Allah sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala ibrahim ya ke wuta ki zamanto mai sanyi sanyin kuma da aminci ga annabi ibrahim bayan wutan ya gama konewa sai ga annabi ibrahim lafiya lau yana kada rigarsa bai kone ba zamanin sayyidina umar an yi wani bawan allah cikin tabi'ai abu muslimin kaulani kafirai a wannan zamanin suka kama shi suka yi mishi irin abin da suka yi wa annabi ibrahim saboda bawan allah ne da ke kira akan tauhidi yake kira akan bin manzon allah tsirara amincin allah su fata gare shi ana zaune a madrasa sai ya zo madina sayyidina umar sai tashi ce lale maraba da wanda aka aikata da shi irin abin da aka aikata wa annabi ibrahim an kama shi aka kunna wuta aka jefa shi sai gashi nan yana hasbunallahu wa ni'mal wakeel wutan na gama cinyewa sai aka same shi nan allahu akbar sami allahu liman hamida ruku'i da sujada yake a cikin wuta bai kone ba waye tsare da annabi ibrahim allah saboda haka dogara ga allah ka dogara ga allah in ka dogara ga Allah total submission as surrender to the will of Allah kana dogara ga Allah ka yadda ba maka wa Allah zai maka wallahi sai ya maka ana inda zanni abdi inda ka zaci Allah haka yake in ka dauka abin zai yi ko ba zai yi shikenan amma in ba ka da shakka kana da yaqini sai ga Allah yayi annabi ibrahim alaihi salam har yanzu dauki tarihinsa lokacin da ya haifi ɗansa isma'il bayan ya haifi ɗansa isma'il allah ya bashi umurnin ya ɗauki ɗan da uwa ya kawo ta garin makka lokacin makka ba kowa bari ka ga cikakken dogaro ga allah shi yasa ake kiran annabi ibrahim shine shugaban duk masu tauhidi shi yasa allah ya zaɓe shi khalilullah badanin allah annabi ibrahim ya ɗauko matarsa hajara da ɗansa isma'il alayhi salam ya kawo su ina Makka ya ajiye su tsakanin kwazazzabo da dutse da komai daga so sai ɗan ruwan da suke da shi da ɗan guzurinsu ya ajiye a wurin ba kowa a dokan daji saboda ita ma ta sha tauhidi ya koya mata sanin Allah sai ya juya sai yana tafiya sai ta kira shi ta ce ibrahim anan zaka bar mu
yace eh bai mata magana ba ya kai ibrahim anan zaka bar mu a dokan daji ba kowa ba mutum ba aljani ba dabba ba kowa da gari sai dana yanzu ka kaddara mata kace kace don Allah hajiya bari in dauke ki da Allah akwai wani inda zan jin kai ki kana kai ta daji ka aje ta kace don Allah zauna nan za ta zauna kana neman tawaye ranan Allah an shiga eh rigima ya san da ce ko akwai tabuwa ko mara lafiya ko to annabi ibrahim Allah ya jarraba shi irin wannan jarraba Allah ya gane cewa me cikakken yadda ne da Allah yana aje matan matan ba ta yadda annabi ibrahim cewa annabin Allah ne yana juyawa ta kira shi su uku tace shin anan zaka bar mu shiru sai tace nan karshe na uku shin Allah ne ya umurce ka ka kawo mu wannan wuri sai ya daga mata kai ce na'am tace izan la yudayyikuna tace in dai Allah ne yace ka aje mu wannan to ba zai cuta da ku ba ba zai tozata ku ba je ka abinka kyale mu da Allah saboda haka annabi ibrahim ya tafi a birsa ita kuma ta zauna baiwar Allah ta dogara ga Allah tana zama dan ta ruwa ya kare ya shiga kishin ruwa ya rasa ya za a yi ta tashi ta haura ta je can ta leka bata ga kowa ba ta dawo nan bata ga kowa ba ta hau kan dutsen safa ba kowa ta koma marwa ba kowa ta dawo tana kaiwa tana neman ina ruwa ba kowa ga dana kuka ina annabi ibrahim shi ko gashi can ba su ganshi ba ya juyo yana addu'a yace rabbi inni askantu min zurriyyati rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri dhi dhar'in inda baytikal muharram rabbana liyuqimu s-salah sannan faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun ya rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram ya Allah ya ubangiji ya juyo ya daga hannu ya juyo yana kallon inda Allah zai zo ya umurce shi gina da shi da dansa wannan dan Isma'il ya Allah na aje sashen zuriya na a wani wuri da ko ruwan sama ba a yi tsiro baya fitowa cikin kazozabo ba kowa ba komai amma na aje su inda baitikal muharram kusa da ba dakin ka mai alfarma domin Allah ya ga wa nabi ibrahim zai dawo gina wannan daki na gaba ya Allah na aje su ne li yuqimu sala don su tsaya da sallah sallah ba karamin abu bane saboda haka ya Allah ina roƙonka faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi ya Allah wannan wuri karaya shi kamar da wannan wuri da suka zauna gari karaya gari ka sanya wa garin albarka ka sanya zukatan mutane kowa na hargowan ina zai samu yazo gari yazo ya aikin haji yazo ya umra ko shekara nawa ka je maka ka dawo kana dawo hankalinka sai ya saki koma wuri yanzu hankalin mu du'a tashe ki saboda mun saba zuwa mai kura mun saba zuwa mai aikin haji wurin a kulle ki sai dai kuma jarabawa ce daga Allah ya kamata kuma dan abinda muka rike na guzuri ake zuwa dinnan aikin umra a fidda shi yanzu kuma a tayi wa bayin Allah taimako duk wanda yake zuwa umra bai samu ya je ba ya san ba ba zai je ba akalla yana kashe kudi da bai kasa naira miliyan ɗaya ba Allah wurin tafiya dawowa wannan ajin marasa nauyi kenan akwai wanda umra kawai yana kashe miliyan 100 shi kadai da jama'arsa da abokanansa akwai wanda ke kashe fiye da haka to ga bayin Allah ne Allah ya jarraba mu zaka je umra ba to ya zaka yi da su saboda ka dauko daga cikin taskar abin da Allah ya baka kuma a tace mu kun bayin Allah a tace mu kun bayin Allah annabi ibrahim yace ya Allah ka sanya zukatan mutane ya zama tuyana hargowa zuwa wurin wayannan bayinka da na aje iyalaina karaya gare warzuquhum min as-samarati la'allahum yashkurun ka azurta su da iyayen itace tabbas za su gode maka ya Allah in kai musu haka suka ga ni'imomi da kai musu ko za su zama to masu godiya su mai da kamar zuwa da Allah garin makka Allah ya azurta garin da iyayen itace da kayan marmari da abubuwa iri iri to kun ga a lokacin wannan hajara
ta tashi annabi ibrahim ga can yayi addu'a ita ko tana neman ruwa ta kai ta kawo sai ga malaika nan yazo daga wurin allah subhanahu wataala malaika jibril yazo ya sanya fukafukin sa ya tono ruwan zanzan ya fito a inda yaron yake zaune karshe wannan ruwan zanzan tun daga wancan lokaci har yau wannan a lokacin da ta dawo wannan kai wanda take da dawowa sai Allah ya sa mana shi a cikin alqur'ani ya sanya mana shi kuma a cikin aikin haji ya zamanto shi ne inna safa wal marwata min inna safa wal marwata min sha'airillah inna safa wal marwata min sha'airillah faman had البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم سمرا كوانا كيوا لتي تتاشي دقا صفاء تجي مروة دقا مروة تداو صفاء سيألا يسني أمنا شيء مسعين aiki na ibada na aikin haji inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al baita aw itamara fala junaha alayhi ay yatawafa bihima waman tadawwa khairan fa inna allaha shakirun alim yana daga cikin rukunai na aikin haji waye fara wannan baiwar Allah Hajara ita ta fara shi sai ga ruwan nan kuma ruwan zanzan Allah ya fidda wannan ruwan zanzan a wannan wuri ta sha dan ta sha ya zamanto kuma yanzu duk wanda zai zo ya wuce sai wurin ya zama zangon baki masu tasowa za su je sham yan kasuwa za su je syria sai sun biyo ta wurin sai su gani alamun wani tsuntsu da in an ganshi akwai alamar ruwa na wuri sai a zo da an zo sai a ga alamar cewa ga wata mata na da ruwa baiwa allah ki taimake mu ta ce bismillah ku sha sai su sha su dan ajiye wani abu sai ya zamanto maimakon ma a wuce sai a zauna a wurin kowa ya san ya taso wuri kaza akwai ruwa don haka in ya zo sai ya zauna kan kace ko kokari ya dinga girma har garin ya zama inda yake yanzu makka saboda haka dubi dogaron annabi ibrahim ya dogara ga allah ya bar iyalansa a wannan wuri allah madaukakin sarki ya sanya albarka wannan dan kuma bayan da ya girma yanzu ya kai wani matsayi sai ga annabi ibrahim kuma ya yi mafarki na yan kaɗan duk jarabawa ne allah ya riga jarabawa annabi ibrahim annabi ibrahim da ɗansa isma'il ya girma yanzu ya kai lokacin da za a zo a yi ginin kaba tare da shi kafin lokacin allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara annabi ibrahim ya yi mafarki yana yanka wannan ɗa falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين يا زيار يا جرما هل يا كيمس أين بلغا saboda annabi ibrahim sai ya kira shi yace ya kuna ya kai dan karamin dana inni ara fil manami anni azbahuka na gani a cikin bacci na ina yanka ka na sa wuka ina yanka wuyanka amma ka duba ka gani fanzur ma za ta ra na yi mafarkin nan daya na yi mafarkin nan biyu na yi mafarki har sau uku mafarkin annabi abu ma gaskiya ne fanzur ma za ta ra me ka gani yaro saboda yaro ne mai da'a mai biyayya bari ka ji mai yaron ya faɗa yanzu ka kira ɗanka ka ce ɗana wani zo na yi mafarki jiya na ga ina yanka ka me ka gani je ka ɗauko wuka zai ce babu lafiyar ko a kwatar da hankali yaro haka ne ko ba haka ba ga yaro ma da ya girma ya ga uban na da kuɗi wai uban bai mutu ba har yanzu ya ɗauko wuka ya ƙarasa uban ya kashe ubansa kuma a nan Najeriya ya kashe uban kuma ya kashe uwan ya ɗauko wuka kuma yana bi zai kashe ƴan uwansa
gashi nan abubuwa fitina iri iri to amma wannan da mai albarka ga uwarsa mai albarka ce ta dogara ga Allah an dauko ta an aje ta aje ji ba kowa dogaranta ga Allah ya sa garin ya zama to gari sannan kuma yanzu jarabawa na biyu ga dan kuma Allah ya saki jarabawa annabi ibrahim ya gamu da jarabawa iri iri jarabawa na farko ubansa tukunna sai da ya kore shi a gidansa aka samu rigima al'ummarsa aka samu rigima tsakaninsu da shi aka kama shi za a jefa shi a wuta Allah ya tsira da shi yanzu kuma ya zo ga mata nan ya samu Allah madaukakin sarki bai kaddara mishi haihuwa ba ya samu dan dan kenan guda daya Allah ya ce kuma ya dauki dan yanzu ya kawo makka saboda ita matarsa ta farko Saratu ai ta yi kokari ta yi namijin kokari ta ga cewa bata haihu ba yanzu ta ba shi shawaran cewa wannan baiwa ce a yanta ta kuma ka aure ta saboda haka yanzu to ga dan kuma an samu ya girma sannan kuma yayi mafarkin yana yanka shi yaron yace ya abati if'al ma tumar ya kai babana inda ya mafarki kai cewa kana yanka ne Allah ne yace ka yanka ne ai ubumi ne wannan na yadda zo ka yanka ne if'al ma tumar aikata abin da aka murce ka satajidu insha Allah nasabire in Allah ya yarda zaka same ni cikin masu hakuri zan yi da'a in yi biyayya ga babana baba zo ka yanka ne uban ya yarda zai yanka dan ya yarda yanka shi in banda dogaro ga Allah da yarda da Allah ba mai yin wannan yanzu gaba daya ya yarda ya yanka dan ya yarda a yanka shi sai mai faru falamma aslama wa tallahu liljabin sai mai faru wa nadainahu ayya ibrahim قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين سمور هكا الله مدعوك كين سركيتي فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم سيمك كراشي أن يا إبراهيم يرزي أيدا أيانك تن تم أيدا أيانكاشي يا ميك أويا سيدنك يا بابانك دوري هنونا ka rufe idona kada in ka zo yankan tausayi ya kama ka kasa isar da sakon Allah zattarwa yanzu ya dauko wuka ya wasa zai yanka dan dan ya yarda har ma ya fitar da dan tukunna zuwa wurin mayanka ya kama hanya da shi zuwa ainihin wato Mina a lokacin ne shi dan ya bijiro mishi yazo ya ce mishi yanzu zaka je ka yanka danka wannan mafarki fa mafarki ne na yayi ya irin na shedan annabi ibrahim lokacin ya dauki duwa su yaje fi shedan daga nan aka samu wannan jabra da kuke gani jifan shedan ya sake bijiro mishi ya sake jifan sa ya sake bijiro mishi ya sake jifan sa su wannan wurare guda uku sai Allah ya sanya mana shi har yanzu a cikin aikin hajji abin da za ku karshe annabi ibrahim ya dogara ga Allah bai yadda shedan ya samu shakka ba ya dauko wuka ya daura dan ya sa wukan a makogaro ya durza wukan bai ci ba ko kuma ya dauko wukan zai saka wana da nahu an ya ibrahim sai muka kira shi malaika ya kira shi ya ibrahim ka saddaqta ru'ya ka gaskanta wannan mafarki don haka karka yanka wannan dana ka wana da nahu an ya ibrahim ka saddaqta ru'ya inna kadhalika نجز المحسنين إن هذا لهو البلاء المبين إن هذا لهو البلاء المبين وانا جربا وانا ببا أشيء ننك كنم قد أتك ككام أشكا ينكاشي وما كيدا ذاك ينكا وفديناه بذبح عظيم الله يجب سيبوك فانشئن دا أبين ينكا من جرما أكا كاورا بو أكا باشي أكا تيتوكا ينكا رابو ممكن ينكا ينكا daga nan kuma aka sunnanta mana yankan rago na layya da hadaya saboda haka musulunci ya zo da wayannan abubuwa daki daki don ka gane dubi yadda Allah ya ringa jarrabawa annabi Ibrahim jarrabawa kan jarrabawa jarrabawa kan jarrabawa saboda haka ya ku ɗan uwa musulmai dogaro ga Allah madaukakin sarki in ka dogara ga Allah Allah ya isar maka babu laifi ka riki asbab al aqsu bil asbab abinda zai sa ka samu ainihin wato kariya amma ba da shi zaka dogara ba da Allah zaka dogara shi yasa annabi yaqo jika ne ga annabi ibrahim ne alaihi salam cikin jikokin sa
saboda haka lokacin da ƴaƴansa suka tashi zuwa neman annabi Yusuf alaihi salam annabi Yaqub yace ya bunayya la tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqa sun tashi tafiya lokacin annabi Yusuf ba a ganshi ba su sun san me ya faru da yake annabin Allah Allah madaukakin sarki ya sanar da shi halin da ake ciki amma ƴaƴansa ne ga sunan za su shiga gari suna da yawa sun kai 10 saboda wani hikima kada ido ya hau kansu sai yace ya ku ƴaƴana kar ku shiga ta kofa guda ku shiga ta kofofi daban-daban na shiga gari Misra domin idan aka ga ku ga kunan kun zo akan dawakai mutum 12 da kayayyakin ku duk inda ku wuce sai kowa ya duba su waye wannan ta yi ido ya hau kanku har kuma ku samu ainihin wato masu kambun baka su cutar da ku amma yayi wannan da yace wa ma ugun ankum lillahi saboda haka gabaki daya a sai kenan kaga dogaron sa ga Allah madaukakin sarki bai hana shi ya nuna musu ga abin da za ku yi ku bi kaza ku bi kaza ku bi kaza sauran lamari kuma ku dogara ga Allah ba abin da cutar da ku saboda haka mu wanke hannu mu yi kaza gaba daya ba shine zai ainihin wato tsare mu ba Allah madaukakin sarki shine fiyayyen mai ainihin wato tsarewa in mun tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki sai Allah madaukakin sarki ya kare mu shi yasa karshen maganar kwata-kwata innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum abin sani kawai mu'minai in an tunasar da su Allah an musu wa'azi zukatansu yakan yi raurawa ya ji tsoro wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana in an karanta musu ayoyin Allah ya kara musu imani wa ala rabbihim yatawakkalu kuma ga Allah suke dogaro Allah shine fiyayen abin dogaro Allah ka gafarta mana don haka yan uwa mu dogara ga Allah in mun dogara ga Allah sai Allah madaukakin sarki ya taimake mu sai Allah ya kara kare mu wannan cuta muna addu'a Allah ya kawo karshen sa Allah ya kawo mana saukin sa Allah madaukakin sarki ya gafarta mana to za mu soma tafsirin alqur'ani mai girma suratul mulk za mu shiga dan nan za a fara insha Allah don karshen shekara da ya gabata an kwana a suratul tahrim kuma an kare wannan sura don haka suratul mulk nan za mu tashi mai Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم سنة الله من رحمة من جنكي سورة الملك مكية وانا سورة سورة الملك أنا سوف أتى مكة كما وآياتها 30 تنار آية يقول 30 سنة سورة مكة an san abinda surorin makka suke karantar mafi yawa surorin da aka saukar a makka ai tu'alijul aqida kullun tana ainihin wato kokari ta gyara aqida a cikin zukatan mutane to san cewa Allah madaukakin sarki shine mai iko akan dukkan komai don haka sura koko surorin makka suna karantar da ainihin wato aqida kamar yadda surorin madina suke karantar da shari'a a nuna maka abubuwa da kunce-kunce wannan sura na suratul mulk to samma hazihi sura al-waqi'a ana kiranta suratul waqi'a ma'ana mai kiyayewa al-munjiya ana kiranta kuma al-munjiya tana tsiratarwa domin li'annaha taqi qari'uha min azabil qabr tana tsare duk mai karanta ta daga azaban qabr faqad qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam haqiqa manzon Allah tsara da amincin Allah subhanahu wa ta'ala yace ita wannan sura hiyal mani'a ita ce almani'a mai hana mutum ma'ana ta bashi kariya a cikin kabarin sa wa hiyal munjiya sura ce mai tsairatarwa tunji min azabil qabr saboda haka tana tsairatar da bawan Allah daga ainihin wato azaban kabari shi yasa manzon Allah yace nayi burin al'umma na kowa ya haddace wannan sura ya zamanto kowa yana karanta wannan sura suratul mulk in kana karanta shi kowace dare kamar yadda hadisi ya bayyana
wanda Tirmidhi ya fito akhrajahu Tirmidhi Tirmidhi ya fito wannan hadisi cewa wanda ke karanta wannan sura Allah madaukakin sarki zai ainihin wato kare shi gabarin ainihin wato azaba wannan sura ta kasance ta hada ainihin wato abubuwa na sifofi na ubangiji Allah subhanahu wataala wanda yake nuna shi mai mulki ne shi mai iko ne inna jami'a ma warada fi kitabillahi azza wa jalla min sifatillahi ta'ala duk abin da yazo cikin littafin alqur'ani na daga cikin sifofi na Allah madaukakin sarki kalwajhi kama Allah yake yana da fuska karka dauka irin fuskar kare fuska irin tashi shi ya sanya fuskan yake wal ayn yana da ido ba irin namu ba wal yad Allah yana da hannu irin nashi wasaq yana da kauri irin nashi kaman da yake yawma yukshafu an saqi wayu da aure na sujudi fala yastati'un saboda haka wal maji Allah madaukakin sarki yana cewa zai zo wani irin zuwa zai yi a yanayin kiyama shi kadai ya sani wal istiwa ya daidaita kan arshin sa wani irin daidaito ne shi kadai ya sani wa ghairiha min as-sifat da kuma sauran sifofi na Allah madaukakin sarki da sifar ta kansa aw mimma wasafahu ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam ko irin sifar da manzon Allah ta da amincin Allah subhanahu wa ta'ala yayi wa thabata fil ahadith as-sahiha kuma ya tabbata a cikin ainihin wato hadisai ingantattu na manzon Allah kan nuzuli kamar saukowa da Allah yake cewa yana saukowa kowace dare yazo saman duniya yace ya ku mutane wa yake da wata bukata in biya mishi wa yake da damuwa in biya mishi bukata in gafarta mishi wani irin saukowa ne ya yake saukowa shi kadai ya sani ya da yace yana saukowa dole kai imanin cewa yana saukowa saboda haka irin wannan wabbak Allah yana dariya wani irin dariya ne ba irin namu ba wa ghairiha da sauran ainihin wato sifofin da Allah ya ambata fa innal ulamaa maluma sun ce ai maluman da suka yadda bil kitabi wa sunna suka yadda da alqur'ani da sunna sun ce yu'minuna bi hadhihi sifat wajibi ne mu yi imani da wannan sifofi wa yuthbituna halillahi ta'ala kuma mu tabbatar da shi ga Allah madaukakin sarki min ghairi ta'wilin aw tashbihin aw ta'tilin ba tare da mun kamanta shi ba cewa ga irin yadda yake ko mun rage shi ko mun yi wani tawili a ciki duk abin da zamu yi mu fadi kamar yadda Allah madaukakin sarki ya fadi wa hiya sifatun taliqu billahi ta'ala wannan sifa ne da ya dace da Allah madaukakin sarki saboda haka la tushbihu sifata ahadin bai kama da sifan wani a bayan kasa min al-makhluqina daga cikin ainihin wato halittun Allah li qawlihi tabaraka wa ta'ala saboda Allah yake laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir kuma yace wa lam yakul lahu wa bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد saboda haka Allah madaukakin sarki ba wani wanda ya kamala shi laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul alim saboda haka babu wani wanda ya kamala da Allah madaukakin sarki duk da zaka kamanta da shi to ba shi bane kuma babu wanda zai ce za a ce tamkar shi ne bai da wani tamka don haka duk wannan sifofi irin wannan surori da ke karantar da mu aqida za a samu bayanai mai masu kama da wannan to wajibi ne kai imani da shi cewa Allah yana gani irin wanda ya dace da shi yana ji irin wanda ya dace da shi ba irin naka ba ya daidaita kan alshi to wannan sura wato suratul mulk ta karantar da mu abubuwa da dama mai kama da ainihin wato irin wannan to bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama mai jin kai sai Allah ya ce mai تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك اي تمجد وتعالى الله العلي الكبير الله مدوككين سركي مي غيرما يا دوكك shine al-aliyu shine madaukaki al-kabir kuma shine mai girma saboda haka ya daukaka ala makhluqa ala makhluqat Allah madaukakin sarki ya daukaka kan dukkan halittunsa sannan kuma shine mai bayarwa min fununil khairat fannuni na alkhairata ko ina daga wurin sa yake qala ibnu abbas yace ay tabarakallazi bi yadihi almulk shi Allah madaukakin sarki alladhi bi yadihi almulk
wanda ainihin wato a hannunsa mulki yake, tabaraka, ya girmama, ya ɗaukaka. Saboda haka babu wani wanda ya kama da shi, kuma wannan suna ne wanda yake ainihin wato Allah kadai yake banta da shi. Domin tabaraka wa ta'ala, ai tabaraka fi'ilun jamidu, fi'ili ne jamid, la ya tasarraf, bai juyuwa ta ko'ina, fala ya ti minhu mudari'un wala masdar, baya zuwa da ainihin wato wani mudari ko masdar, wala ismul fa'il wala ghairi zalik. Saboda haka shi din nan suna ne da yake banta ga Allah, kamar a ce Allah shi kadai ne, tabaraka shi kadai ne, wa huwa mimma yattasu billahi tabaraka wa ta'ala, fala yuqalu li ghairihi tabaraka, ba a gaya wani cewa tabaraka. Saboda haka Allah madaukakin sarki shi kadai, ai ta'alaita. Saboda haka ya girmama kuma ya daukaka Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani wanda ya kama da shi. Ibn Jarir al-Tabari yace fa ma'ana tabaraka ai takasatul barakat, albarkoki ya yawaita daga hadunsa, babu wani wanda ke bada alkhairi da albarkoki kamar shi. Saboda haka alkhairai masu yawa suna saukowa daga wurinsa, wata kaddasahu, kuma sannan shi ya cancanci a tsarkake shi domin alkhairan nan gaba ɗaya daga wurinsa yake. Don haka babu wani wanda ya cancanta a gode mishi sai Allah madaukakin sarki. Domin wanda duk kake bi ba shi ba, innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan, innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Saboda haka innal ladina ta'buduna min dunillahi, wanda kuke bautawa kuma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, ba su mallakan arzikin ku, ba su ba ku arziki, ba su ba ku komai. Fabtaghu 'inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wurin Allah, bayan nan wa'buduhu, ku bauta mishi kadai. Saboda me? Saboda tabarakal ladhi biyadihi al-mulk. Sannan washkuru ilayhi, kuma ku gode mishi shi Allah, ilayhi turja'un, makoman ku gaba ɗaya ga Allah yake. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون ان الله هو الرزاق. saboda haka shi kada yake cancanta bauta mishi, ba a hada shi da kowa, saboda albarkatoci alkhairai gaba daya a hannunsa yake. saboda haka Allah madaukakin sarki shine huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunazzilu lakum minas samai rizqan wama yatazakkaru illa man yunib. Saboda haka arziki gaba daya shi ke nuna muku ayoyi da alamomi da ake gane cewa shi kadai ya cancanci a bauta mishi, shi ke saukar da ruwa daga sama ya kawo arziki mai yawa daga sama. Amma ba mai gane haka sai masu mai da al'amari zuwa ga Allah, sai Allah ya ce fad'uhu mukhlisina lahuddin. Don haka in kun gane wannan albarka daga wurinsa yake, alkhairi daga wurinsa yake, to shi ya kamata shi kadai ya cancanci a kuma kadai tashi a bauta mishi bauta na gaskiya. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Sai ya ce tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, albarkacinsa ya wanzu ya yi yawa. Al-mulku ma'ana allazi bi yadihi mulku, wanda mulki ke hannunsa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma mai iko ne akan dukkan komai, albarkarsa ya yawaita. Shi yasa farkon sura can yake tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Sannan kuma yake tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha siraja وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا وَقَمَرًا مُنِيرًا. إِنَّ اللَّهَ تَبَارَكَ الَّذِي نَزَّلَ الْفُرْقَانَ عَلَى عَبْدِهِ لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا. شي الله مدوكين سركي الذي نزل الفرقان على عبده وندي يسوكد القران ميررب و كان باوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم البركاتون سييوا. saboda haka shi kada ya cancanci a bauta mishi. yan uwa musulmai, Allah ka gafarta mana, ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar. In mun yi kuskure, Allah ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa, kuma Allah shi gafarta mana. Nan ya kamata mu tsaya sai kuma karatun gobe insha Allah. Wannan karatuttuka kamar yadda muke bayyanawa, yan social media ɗinmu sun samu wani platform da in an bi daga GBS Nigeria, a lokaci guda za ka iya kallon mu a Facebook,
ka kalle mu a Twitter, ka kalle mu a sauran social media baki daya. Lokaci guda ana iya kallon duk wannan tafsirai, don haka ƴan uwa da suke bibiyan social media suke bin ainihin wato Jibus Nigeria da sun latsa Jibus Nigeria, insha Allah za su saurari sauran karatuttukan ta ko'ina. In Twitter kake sai ka ga ya kai ka Twitter, in kuma kana Instagram sai kai ka Instagram, in kana ya suna ɗin Facebook sai kai ka Facebook, da Telegram da sauransu. Saboda haka waɗannan kafafe muna ƙara godiya ga Allah da ya bamu su, kuma don a yi amfani da su wurin isa da saƙonnin Allah. Masu yin amfani da su wurin sabawa Allah ta su ji tsoron Allah. Ya bagi alkhairi aqbil wa ya bagi sharri aqsir. Duk mai neman sharri ya tuba, mai neman alkhairi ta ga lokacin alkhairi. Allah ya sanya albarka.